sona don Allah ki nuna ba ki kauna ta karki cin amana soyayya na sha wuya. Sun faɗi ba mu dace ba amma ke baki tanka ba, ko dai baki suna ne kin gani dai ban boye ba. Ki taimaka min na samu sururi, kin ga so ban saba ba. Ke ce kin kasa ni cikin soyayya ba shiri ne ba. Kin ka koya mun gashi yau kin sauya mun. Idan Allah ki so ni kar ki faɗa mun za ki bar ni. Ni na yo yakini a san ki ba wanda za ya kai ni. Har dai kina so na so masu zani. Har ba ki kauna ta ni ma na gani. Kar ki boye ta ni ma dan na gani. Kar ki boye. Tanadin motoci da makuni na rufi na gargaki warga zamun dukkanin mafarkai na ce na wa umma alƙawari zaki zanto sun yi kafin umma ta yarda Allah karki sauya mu. Umma ta yarda Allah karki sauya ni da damuwa ce da ni dai naki ne, ko ba wanki ne ba dan aikinki ne. Za a ce da ke dan Allah a haɗa da ni, durin zuciya ta ki kawai.